Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda za ku yi downloading ɗin WhatsApp GB idan ya yi expiring. Amma don Allah kafin mu ci gaba, kada ku manta ku yi subscribing kuma ku yi liking kuma ku danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar na ɗaura wani bidiyo na ƙara za ku samu damar sani. Yawa, yanzu bari mu fara. Abu na farko da za ka fara yi, ni duk da cewa WhatsApp ɗina yana lafiya lau, amma na san da sanin cewa wasunku ba da daɗewa ba WhatsApp ɗin zai ɗan tsaya, wanda kuma babu daɗi mutum yana aiki da WhatsApp ɗin shi kwana biyu kuma sai ya zo ya expire, alhali kuma mutum yana shawarar cigaba da aiki da WhatsApp ɗin shi ba tare da ya yi hasaran komai nashi ba. Yanzu abu na farko da za ka fara yi, za ka fara shiga cikin browser ɗinka. Ya danganta daga wace browser kake amfani da ita, amma browser da dai ni na fi ganin ta fi dacewa ka yi amfani da Chrome, saboda Chrome ta fi sauri kuma ta fi inganci musamman ma a Android. Sai ka shiga Chrome. Idan ka shiga Chrome sai ka zo wurin da za ka yi typing ɗin tambaya ko kuma inda za ka sa wani website da kake so ka shiga, za ka danna. Idan ka danna sai ka rubuta WhatsApp, sai ka sa space GB. Idan ka sa GB sannan sai ka danna APK. Idan ka danna APK sannan sai ka danna alamun search. To da zaran ka danna alamun search sai ka kula da kyau, za ka yi scrolling. Za ka zo ka cimma wani website, gashi nan na wuce shi, sorry, ina ka wuta latest modified APK, gashi nan shi ne nan Zaka ɗinsu, sai ka taɓa shi. Za ka shirya shi ya buɗe, ya danganta daga saurin network ɗin wayarka ko kuma layinka. Za ka zo ka yi scrolling har sai ka kawo inda aka rubuta GB WhatsApp download, sannan sai ka taɓa nan. Za ka jira shi, sannan za ka zo za ka yi requirements, wanda kuma ba wani less important ne, tun da already WhatsApp ɗin akwai shi ciki, sun nuna cewa yana buƙatar version 4.0, ma'ana in wayanka ba ta kai version 4 ba, wannan application ba zai shiga cikin wayanka ba, dole sai ya kai version 4 zuwa sama. Sannan a halin yanzu suna version 15.0, saboda haka yana da kyau ka diba cikin WhatsApp ɗin wani irin version kake amfani da shi. Kila kana amfani da 14 point something ne, to sai ka diba. Idan kana amfani da shi ne sai ka yi maza ka shiga cikin wannan website ɗin, sai ka yi downloading ɗin application ɗin. Sannan kuma sai ka ci gaba da zuwa ƙasa, za ka ga inda aka rubuta link guda biyu, download da kuma mirror download. To dukkanin suna da amfani, kowannen su yana da irin nashi sauri, amma kuma ya danganta daga wanda kake amfani da shi. Amma tunda file ɗin ba wani mai nauyi ne bane, 49 MB ne zuwa 50, za ka amfani da download na farko, sai ka taɓa. Za su nuna ma ADS wasu lokutan, sai ka yi closing ɗin ADS ɗin. Yauwa, sai ka jira. Kaga ya nuna ma cewa this type of file can harm your device. Do you want to keep? So WhatsApp GB Pro 15, sai ka sa OK. In ka sa OK, kana taɓa details ka ga yadda yake ci gaba da zuwa. In kuma baka damu da ka taɓa details ɗin ba, za ka iya scrolling da sama haka, sai ka diba status ɗin shi, gashi nan yana downloading. Gashi nan yana downloading. Ya danganta daga ƙarfin service ɗin da kake amfani da shi. A halin yanzu ina amfani da MTN, amma Airtel, amma a halin yanzu naga kamar yana slow, bari in yi switching in koma MTN. Kun ga na yi switching na koma MTN, kuma kun ga ya ci gaba da tahiya, gashi nan yana tahiya. Sannan kuma bayan idan kana son ka yi locating ɗin file ɗin, kana shiga gefen
dama na browser kada sama gaba ɗaya inda ɗigo guda 3 ɗin nan zaka taɓa, sai ka taɓa download. Zaka gashi nan yana download. Zaka jira shi, ya danganta daga ƙarfin service ɗin da kake amfani da shi. Gashi nan yana downloading. Service ɗin yana zuwa sama kuma yana dawowa ƙasa. Kafin wannan bidiyo ɗin ya ƙare, don Allah kada ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa saboda da zarar mun ɗaura bidiyo na ƙaruwa kuma kuma za ku sani. Shi ne na sauran sakan ɗaya. File ɗin ya gama. To da zarar ya ƙare, misali kana iya scrolling sama, gashi nan zaka gan shi cewa file ɗin yayi downloading. Misali ka gane shi gashi nan, gashi nan sai ka taɓa shi. In akwai shi a ciki ko dama sai ka taɓa install. Zaka jira shi. Ko dama akwai shi ciki, illa kawai updating. To da kayi haka, ka riga ka yi updating ɗin shi, sannan kuma komi naka ba zai goge ba. Komi naka ba zai goge ba. Komi yana nan lafiya lau kuma ba tare da cewa ka bari ya expiring ba. To kaga kuma hakan ya fi amfani. Saboda haka sai kula. Wannan link ɗin downloading ɗin zan sa shi cikin bidiyo na da ƙasa. Idan ka danna da ƙasa zaka ga alamun link ɗin, zaka iya shiga sai ka yi downloading ɗin WhatsApp ɗin cikin sauƙi. Madalla, na gode ƙwarai. Madalla. Don Allah kada ku mance ku yi subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Idan da zarar mun ɗaura bidiyon mu kuma za ku sani. Mun gode ƙwarai. Na gode ƙwarai da kulawa.